hadda kujeru da zannuwan gado na gida har ma da kasar waje. Duk mai son guda ko sari maza ya garzaya. HNAI Ventures yau Alhaji Nura da iyaka. Sa wani tambari in shiga ayar dan yin gaida mazan fama. Rabba ka sa gaba baka da fargaba domin baka da bambarawa. Dumai ja maka za ya sakar maka rabi yake maka komai wa. Ka turmi kake mai duwarar da ka to ka zarce diyan gulma. Oga zan yaba in masa bai cika Alhaji Nura kwarai kunjiya. Rabba ka sa gaba baka da hada mazafi na ga fashin kurjiya. Oga zan yaba waka ne maka na ka waziri da baitoci. Ga dan kasuwa yaushe zan yaba kunga ado na gari rimiya. Buzun bushi ya kawo ta sije da ba mai ja maka sai ba miya. Kun gyaran gida ko aka magana to ba zan ki ba ma ba. Sama na tambaran Alhaji Nura da yau yaban gwarzo. Yau fanni na ka fintoci ba a maka tsara ba. Samu ku tambaran Alhaji Nura da yau yaban gwarzo. Yau fanni na ka fintoci ba a maka tsara ba. Wanda yake mani har kullum bai san gazawa ba. Ya asan madu roko yana ba kaman cako ɗaya ba. Ƙarin hikima ba domin ni ko halina ba. Ko ga zan yaba Alhaji Nura ba zan ki inyo ba. Samu ku tambaran Alhaji Nura da yau yaban gwarzo. Yau fanni na ka fintoci ba a maka tsara ba. Ƙara dubin salati gun manzo shugaban bayi. Kayar la'anbiya dan komai kace da shi yayi. Ali sahabi har sharafa gaishe su sai nayi. Domin su da dan baiwa ba wai mai cikewa ba. Samu ku tambaran Alhaji Nura da yau yaban gwarzo. Yau fanni na ka fintoci ba a maka tsara ba. Alhaji Nura yau zani ya babu sabai cikan girma. Yin masa jinjina da kuma baitoci na alfarma. Yau fanni na ka fintoci ba a fi ku komai ba. Nura farin gani kun kyauta ban maka tsara ba. Samu ku tambaran Alhaji Nura da yau yaban gwarzo. Yau fanni na ka fintoci ba a maka tsara ba. Duk mai san gada je da kujeru ga su an kawo. Yan Najeriya hannu da bai da akwai su an kawo. Ga manyan kujeru da ƙanana akwai su an kawo. Duk mai san guda ko sare sai wanda bai so ba. Samu ku tambaran Alhaji Nura da yau yaban gwarzo. Yau fanni na ka fintoci ba a maka tsara ba. Shaddoji akwai hadda atamfofi na alfarwa. Ga yadiddika hallallar su dan akwai shiwa. Ga kaya na kamshi an yi domin amarewa. Mai raba gardama ya ci na banta su ban yi karyawa. Samu ku tambaran Alhaji Nura da yau yaban gwarzo. Yau fanni na ka fintoci ba a maka tsara ba. Ga kayan kicin hadda katifu masu kyau sun yi. Ga kaya nawa sai in yara da gwai an yi. Ga lemun muka nau'o'in kayan ruwan sanyi. Daga akan farashi mai sauki ba da tsauri ba. Samu ku tambaran Alhaji Nura da yau yaban gwarzo. Yau fanni na ka fintoci ba a maka tsara ba. Zaki ka wuce raini kin wuce banga zakiwa. Ka zama kainuwa koma in yi kiran kasan kowa. In ka azo ana murna in ka a tafi sakewa. Allah ta ya maka roƙo na ba a zan ki inyo ba. Samu ku tambaran Alhaji Nura da yau yaban gwarzo. Yau fanni na ka fintoci ba a maka tsara ba. Saura aro kake ka suke ƙauye da ma birni. Ga sauƙin hali mai da takoki da tsammani. Ka zama maliya in ka zo to babu ruɗani. Jelar damisa ba gun wasa ne na yara ba. Samu ku tambaran Alhaji Nura da yau yaban gwarzo. Yau fanni na ka fintoci ba a maka tsara ba. Ka wuce
ƙwanƙwasa wandan ƙarfe tsayuwa daidai jura gwagwarmaya tilas ayi kiran ka jambar dai ka ji buhun kaya domin baka dannuwa daidai Allah ake maka shi yasa baka san magautawa samu ku tamburan Alhaji Nura biyo ya bambanzo yau kwanne daga kun dace ba a maka tsara da babban mutum mai kima a cikin tsawon manya dirka aikin fugar ban ɗaguwa ko kan kiba kaya nawa nake yabo ko yan yara kuma matsa baya na gode maka kayi mun ba kun maso ɗayewa samu ku tamburan Alhaji Nura biyo ya bambanzo yau kwanne daga kun dace ba a maka tsara Tonan ne nake so na tsaya in yanke baitoci wanda na yi maka dan ban girma bisa azanci gode arzikin Alhaji Nura ta ko ina minci wakar jinjina gata da kaina ba da aiki ba samu ku tamburan Alhaji Nura biyo ya bambanzo yau kwanne daga kun dace ba a maka tsara ba to jama'ar jihar Katsina kada ku bari a baku labari maza ku garzaya kamfanin HNAI Ventures na Alhaji Nura Abdulkadir Isa wanda ke Rahamawa Katsina bisa titin da za ya kai ka Abbatuwa domin farin cikin amare kuma dukka abu saran gwame da rahusa ko kuma ku tuntubi nambar wayar Alhaji Nura Abdulkadir Isa kamar haka 081 33 81 08 78 ko kuma 081 63 68 28 96 sai kun zo.